su sani ba. To amma kafin mu je ga wannan bari mu fara daga farkon tafiya, inda wato kowa a rayuwarsa yana da tarihin inda aka haife shi da kuma inda ya girma kafin tukuna aka fara gwagwarmayar rayuwa. Masha Allah. Ni dai Ibrahim an haife ni ne a garin Jos a wata anguwa da ake kira Gangare. Ana aka haife ni kuma cikin iko Allah har yanzu a nan Gangare nake zaune da ni da iyayena da yan uwana da abokan arziki. Ma'ana dai wato Ibrahim Yamu ba dai dan jihar Gangare ne kenan. Jihar Gangare kuma ba tun yau ba dama ta rike wannan alƙawari da irin kalubalen sa da yake fuskanta a cikin rayuwa. Na fara karatu na a nan cikin yarda Allah dai na zo na koma Yola, na je na ci gaba a nan Yola. To daga nan kuma yanayi kasan ko na rayuwa sai na sake dawowa nan garin Jos. To yanzu dai presently dai karatu na kusan zan ce na riga da na gama shi a can Yola, na dawo nan na ci gaba da al'amurori na. Ya mu me ya fitar da kai ganin cewa an lokacin akwai wata yayar babana tana so na sosai. To ganin san da take min da sauransu tana ta so dama in je in zauna da ita a can, Allah dai bai yi ba. To bayan mahaifina ya rasu to shine sai ta nuna min, amin ya Allah, shine sai ta nuna min to ya kamata in zo gurin ta kaza kaza da sauransu. To ni kuma da na zauna na buga lissafi muka yi magana da yan uwana sai na ce to bari in je din, wannan ma wata dama ne. Shine sai na tafi gurin ta, na je na zauna da ita. To sanadin abin da ya sa kenan na yi karatu a Yola. To menene sanadin dawowanka Jos? Dan a yanda ta dauke ka ba lalle bane ta so kuma ka sake dawowa Jos, tunda za ta dinga dauke maka kewa. Kwarai da gaske. To abin da ya sa a lokacin bayan ni da na je kanwata mace ta zo ta kawo karfi ta dan girma, sai na ce to bari in dawo da yake kasan mahaifina ya rasu. Sai mahaifiyata kuma da yawanci yan uwana mata ne, mu maza biyu ne kacal a cikin mu 8. ƴaƴan babanku ke? ƴaƴan babanmu. To shi kuma babban yayanmu yana Abuja, baya kusa nan. To da na duba na ga wani abun to kafin a ce ya zo kaga zai dan dauki time wasu abubuwan da dama, sai na ce to ni barin garzayo in dawo kusa da maman mutum da ita ga wannan already ta je kuma naga ta girma, babu abin da ba za ta iya tare da ita wannan uwan mahaifin namu ba. To wannan shine dan ƙara bani karfin gwiwa sai na dawo nan Jos. Da na dawo Jos na zo haka na fara sana'ar irin an kai ni in koyi furniture, aikin kafinta. Wato kai ma kafinta ne ke? Na yi furniture. Da na zo na fara furniture haka to sai mai gidan yana irin ajiye ni a showroom haka. Gurin siyar da kujerun da aka harhaɗa. Alhamdulillah, amma na caccanja mu, ba wai permanent nake zauna a wajen ba, an caccanja mu. To sai abin irin yana dan damuna, yana so samun rai saboda ni aikin kawai nake so na koya. Ok, ba ka zauna ka dinka siyarwa ba. Yawwa, aikin nake so na koya ta kuru. To wannan abun shine sai dan taba min zuciya na. Shine sai na samu shi wanda ya kai ni wajen aiki, sai na yi masa magana. Sai ya ce to ba damuwa. Sai na samu babana lokacin kafin ya rasu kenan, sai na ce babana ni gaskiya ina so gaskiya in bar wannan aikin, ina so in canja. Ce kana so ka bari, ba tare da ya mun wani fada ko wani abu. Ya ce to ba damuwa. Sai ya cire ni. To akwai wani shi ma uba yake a gurina wanda muke gida daya, sunan shi Muhammad Police. To shi ma ya rike ni tamka me nake so na ce mai ina so in yi sana'a hada takalma. Sai ya dauke ni sai ya kai ni wani Jamic Shoe Industry. A nan na je na koyi takalma har na iya aikin takalmi kenan. Na iya aikin takalmi na kware. Shi wato bangaren kafinta shi siyar da kujerun ka iya, baka koyi aikin ba. To sai da kujerun ba saboda ba shi ne abin da yake raina ba, ni koyar aikin shi ne damuwa. To sanadin abin da ya sa kenan na bar wannan. Sai ka je koyan takalmi. Yawa, koyan takalmi kuma na zo wannan na iya cikin yardar Allah, kuma na koya, babu abin da ban iya hada takalma ba. Har duk jakadiyan da yake ka iya hada ta. Zan iya masa, kamar yanzu ka san irin jakan kuna na mata haka, kamar irin jakar hawa ina take. Yawa, yanzu wannan jakan ya tsinki zan iya masa hannu exactly yadda yake mai da shi a yanzu haka. Kwarai da gaske. To fa sa'an nan kuma mukan iya yin takalmi mu yi kwali mu saka shi a ciki. Muna iya yi. Sa'an nan kuma duk girman akwati in zip din shi ya lalace ni ina iya saka shi. A da ko a yanzu? Ko a yanzu. Ma'ana har yanzu kana da akwatin shusha nan ka kenan.
wato kai shoemaker ne. Haɗawa nake yi. Shi shushaina shi mai polish ne. Yawwa su yi polish ɗin ɗinke hanci da sauransu. To na koyi wannan na iya, na zo na ɗan buɗe shago na ina yi. Na zo na buɗe shago na, abokina shi ma ya koyi sana'an Ibrahim Skifa, ya zo ya joinin ɗina a shagon. Shi ogan kansa ne, ni ma ogan kaina ne. To amma shago na ka ne. Shago na wani. Ya zo muka zauna muna aiki, yana nashi ina nawa. Haka ana nan na zo na fara ra'ayin in yi fim da waka. Na yi ra'ayin kankin kaina. Fim da waka. Daga nan ne na fara ina ɗanyi sai fim ɗin ya fara rinjayar sana'ar ta. To me ya baka ra'ayin fim da waƙan a lokacin? Alhamdulillahi. Abin da ya bani ra'ayi shine saboda na hango wata gudumawa da ake bayarwa a masana'antar. Akwai ilmantarwa, akwai faɗakarwa, sannan kuma akwai nishaɗantarwa. Yawwa tun hasali na lokacin da na fara ni na shiga ne don in faɗakar kuma in samu amfanin da yake ciki. Amfani kamar me kenan? Kamar arzikin da yake cikinta. Wato ma'ana dai ta zama kamar sana'a kenan. Alhamdulillah. Yawwa ina wancan sana'ar takalmina, ina kuma sana'ar fim. Saboda lokacin koya nake, kasa in ka zo koya lokacin ba za ka sa idanka a kuɗi ba. Dole sai ka koya tukunna. To daga lokacin ne na fara koya, ina koya dai muka zo muna rahazal, muka buɗe wata ƙungiya namu kankin kanmu. Muka fara yi muna yi yawwa. To lokacin da Allah zai fara nuna mu shine wani lokaci da aka saka wani competition, aka dan hada wani trophy haka. Da muka play a wannan lokacin ne na haɗu da shi wato mai gidanmu wanda presently shine oganmu yanzu Abubakar Shehu. Saboda su ne alƙalai a zaune a wannan wajen. A wannan lokaci. Lokacin da aka zo muka yi draman mu, Allah sai ya bamu nasara. Saboda lokacin babu wanda ya samu, daga wannan nasarar da muka yi shine tunani ya fara zuwa kanmu. To a wannan lokaci ne na haɗu da shi Abubakar Shehu. A wannan lokacin ne Flash ya fara ɗauka na, awwal Flash kenan. Wanda ake wa lakabi da Flash Multimedia. Alhamdulillah shine ya ɗauke ni, shine ya fara kai ni kamfanin 3SP. Shi ya wata har yanzu. To a kaje ci har yanzu ana kan neman ta. Hello. Wa alaikum salam, a gurguje da wa muke tare? Yawwa. To Baba Shehu kai ma abocin sauraron wannan shiri ne, muna tare da Yamu Baba, me zaka ce a gurguje? Amin ya Allah, mun gode sosai. Hello.